Wayya ne mutane na arewa, sunana Miki the Viper, ina tare da babban DJ duniya. DJ danjuma mai zafafan sauti. Me sunanka? Gullisuwa. Gullisuwa? Wani irin suna ne wannan? Ban taba jin sa ba. Sautin DJ danjuma. Ko ka toshe kunnuwa sai ka ji sautin. Menene? Sautin DJ danjuma.
zafafan sauti daga DJ danjuma. Zafafan sauti daga DJ danjuma da ke garin Mutum. Gaba da bamu zafafan sauti. Sunanka? DJ danjuma. Shirya
zafafan sauti daga DJ Danjuma.